Sidi, ya ina kiran ka baka daukan waya. Waya na ta ci speaker. Aikin banza. Yauwa Lil Prince, ɗazun nan na wuce wasu mata sai maganan ka suke yi. Sai me yana jin haushi na. Ku tsaya ku ji me suke faɗa mana. Wai gidanku a GRA yake. Ya kamata su tuba. To, a ina yake kenan? To, can bayan gari fa kenan. Wannan kam da mota ka zo nan? Baba shafota ne. Amma kana gane karatun ma kuwa? Bacci yake. Sai dai haka kam. Ba wuta ne ya kamata a kunna fanka. Ka fara haɗa zufa kenan tun kafin na dawo kanka. Ni mota ta ce take bukatar juye. Na san ba haka bane. Kar ka damu, yau tambaya ɗaya kawai zan ma. Faɗa mana halin DJ AB guda ɗaya da ka sani. Ka shine ciye-ciye. Wannan ka ai duk mun sani. Bara na gyara zama. To shikenan kai DJ AB faɗa mana halin shi guda ɗaya da ka sani. Akwai matsala. Kar ka ji komai. Kawai faɗa mana halin shi guda ɗaya da ka sani. Wani kawai nake ta ji. Na ce ma zan ji da komai. Kawai faɗa mana. Mayan mata ne. Back off. Kar ka sa baki. Dama ai mun sani ai. Kai kullum matsalar ka shi. Ya ne gaskiya ne ake faɗa ai. Bari na kira. Za ka buka ci ubanka. Kasan gari yayi zafi. To sai ya zage ni. Ai shine ambassador. Ambassador kuma a ina kenan? A kun me kosai. Will you get out of what is your registration number?